No, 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 no. Hiddo 1,000 nan. Kai aka ba isa ba da aka Kai ma. wai me ke faruwa ne na wajen? Wannan yaron wani za a kuɗi aka ba shi kamun wani zai cinye ma kuɗi wannan yaron. To wai nawa ne kuɗin ya rigima ku? 1,000 ce. 1,000? Ha ba ku kawo na a maku canji. He ku tsaya kuna ta rigima kan 1,000. Canji? To gashi. Kai